Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. To kamar kullum dai ni ne naku Aliyu A Tech TV, kuma wannan channel din ta saba kawo muku bidiyoyi da dama akan wayar Android. To a wannan bidiyon na kawo mana ne wani boyen sirri ne a cikin setting wanda mutum zai ringa aje wayar shi. Misali yanzu zaka ringa aje wayanka sai ka dawo ko zaka dawo sai haka wayanka a kashe. Zaka aje wayanka ne ko zaka dawo sai ka ganshi a kashe. Mutane da dama suna fama da wannan matsalar. Za ka aje wayanka a kunne amma ko da za ka dawo za ka zo ka same shi a kashe. To wani me yasa wayan mutane suke ajewa take kulla kanta ne? To domin ganin yadda take kulla kanta wannan sai mu shiga cikin bidiyon, amma ina roƙon ka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel din ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar kalawarawa. Ta haka ne zai baka dama duk wani darasin da muka dora za ka dinga kalla. To mu je zuwa cikin bidiyon mun gode. Yawwa yanzu sai mu shiga cikin setting kamar haka. Kowa san setting? Sai mu shiga setting kamar haka. Bayan mun shiga setting yanzu kamar haka sai ka jawo can ƙasa gashi nan system, kowa san system, sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige shi kamar haka zai baka zaɓi guda nawa ne, sai baka zaɓi gashi na farkon nan dai 1 2 3 4 5 6 7 8 9, zai baka zaɓi na 9 har da developer options. To bayan haka sai ka zo ga wani wuri ne inda zaka lura da shi, zaka lura da wani wuri gashi nan haka, sai ka taba shi kamar haka inda aka ce si look phone on G off, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi kamar haka to ga wani wuri nan inda za ka zo ka samu a kunne, za ka samu wayanka a kunne haka, zai ka samu gashi na an ce karfe 7 an ce karfe 8. To yanzu misali idan na aje waya na ya kai karfe 7 kun ga yanzu karfe 6 da minti 23, yanzu da na aje shi kai karfe 6 to dole in karfe 7 dole zai kashe kanshi. Sannan ko da na kunna shi a karfe 7 ma ya kai karfe 8 dole zai kashe kanshi saboda nan wurin a kunne yake. To yanzu zan ka magance wannan matsalar, sai bayan ka shigo wannan wurin kamar haka sai ka zo ka nan wurin sai ka kashe haka, sai ka kashe. Idan ba ka kashe, idan ka shigo ka ganshi a kunne haka za ka kashe, in kuma ka shigo ka ganshi a kashe ne to shikenan ba matsala. In a kashe ne daman wayanka ba za ta dinga mutuwa ba, amma dole idan ka zo ka samu shi a kunne ko dai ka samu a kunne to dole za ka kashe shi ne, sai ka kashe shi kamar haka. Bayan ka kashe shi kamar haka to yanzu shikenan babu yanda za ka yi ka aje wayanka ko da za ka dawo ka same ta a kunne ba zai ba, sai dai mu don wani ne ya kashe maka waya. To mun gode mu da kallon wannan bidiyon namu da kuka yi. Da Allah idan wannan bidiyon ya burge ku danna mana alamar liking, haka ne zai ba mu karfin gwiwar ƙara kawo muku wani bidiyoyin namu idan wannan bidiyon ya burge ku. Mun gode mu.